na ji tafkeken kuskuren da kika aikata a rayuwarki. Wai kin raba rayuwarki biyu. Kin ba wa Nasir rabi. Yanzu dama akan wannan magana ne kawai kike ta tayar da jijiyar wuya? Ina fatan dai baki manta waye Nasir ba. Ba mantawa da shi nayi ba, hasali ma yanzu muka yi musanyar rayuwa. Na rantsi da Allah ba zan lamunci ganin wani tare da ni tawo ce ni kadai. Kana son ta kuma haka zaka haƙura. Ki bar magana ki haƙuri kin ji ko? Wallahi na gaji. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Hajiya kina son ki ce min ta tsayar da wani gwani wanda take so ne? Sabon ɗanka kuma shine sirkinka. Yanzu na tabbatar da dalilin da yasa baki ɗaga min waya. Na gode ma Allah da ka tako ka zo. Baka samu sakonka a hannun ƙawayena ko kuma abokanka ba. Sako kuma wani irin sako? Sako ne na da ka rabu da ni, ka fita a rayuwata. Ba na buƙatar ganin ka a rayuwata. Kina nufin babu soyayya tsakanina da ke a daidai lokacin da nake da buƙatar ki? Wannan ya rage naka. Shafa ka ci. Na zo in gaya miki ki jawo ɗanki kunne Nasir ya fita daga harka Hannatu. Haba Hajiya Wasila, me ya zafi haka? Ina so in gaya miki idan na ƙara jin wani abu ya biyo baya wallahi hukuma ce za ta raba mu da shi. Kuma fa. Kwarai da gaske.